Muna so mu gabatar wa mutane musamman 'yan jihar Yobe matsalolin da yake faruwa a wannan jiha. Ya kamata a ce an daina mazancin APC yanzu, saboda APC ta kasa ba abun da kuma take yi yanzu. Mutane sun gaji, magana ta Allah kenan. Ko me sa ka faɗi haka? Ga hujjoji a bayyane, ai ba sai an gaya wa mutum ba. Kana dan jihar Yobe baka bukatar ma wani ya ma bayani, saboda shekara nawa suke mulki, me suka yi? Ka je ka ga hanyoyin mutane, ka ga matsalolin ruwa, matsalolin rashin aikin yi, ga matsaloli barkatai, ba sai wani ya gaya maka bai. Wannan ba abu ne a boye bai, abu ne da yake bayyane a fili. Sai an tsaya ana ma wazi. Yanzu ba lokacin bane, ya kamata mu farka san me muke yi. Shekara 20 da wani abu Rabiu, tun muna ƙanana suke mulki a jihar nan, amma har yau a yanzu tafiyar da ake yi, idan ka je musamman ka je karamar hukumar mu ka gani, mota ba ta isa ta je kauye ba, daga ta zo tattaba kawai ta tsaya, iya tafiyan ta kenan. Yan gulanin ai sun sani, ba wai muna musu kazafi bane ko ne abu, mun bi su yadda ya kamata, amma yanzu kam ya isa haka nan. Gaskiya dole a dakatar da wannan tafiyan, ba tafiya ne ta ci gaba ba. APC ba ta yi komai ba, gaskiya ta isa. To ina kuka dosa? Gaskiya su kam ga jam'iyya nan, ai ADC ita ce direct, ga shugabanni na gari a ciki, ga irin su Alhaji Adamu Maina Waziri, ga Dr. Jibril, ga sauransu irin su barkate. Ai ita siyasa dama lissafi ne ai. In ka buga ka ga bata fitar ba sai ka canja layi. Yanzu kuma dole mutane su san inda suka yi. Na tafiya ba za ta yi ba. To ba ka gani waɗanda suke APC su ne suke koma jam'iyyar ADC? Ai wannan ba hujja ba ce. Lokacin da APC ta zo, su waye suka yi ta? Mafi yawa ba PDP ba ne? Akwai wanda suka yi kokari, wasu jihohi sun samu, amma mu kam dama tsuntsunta ai ba wani abu aka samu ba. Yan NNPP ne, tun muna ƙanana suke mulki, suka sake dawowa wuri. So yanzu gaskiya babu wannan lokacin da za mu saurari wannan batun. To tsawon zamanin da aka ɗauka, ita jam'iyyar APC tana shugabanci a jihar ku ta Yobe, ku ne fa kuke zaɓenta. Kana ganin laifin ba naku bane ku? Ba laifin mu bane. Ai akwai ƙarancin wayewa. Yanzu wannan matsalar ita ne muke so mu kawar. Mutanen da aka haife su a jihar Yobe shekara 20 da suka wuce ba su san wani gwamnati ba in ba ita ba. Kullum ƙarya ake wa mutane, ake gina abu na ƙarya ana ce muku an yi. So mu da muka zo muka gane ba a yi ba, shi yasa muka ce a haƙura da tafiyar, a canja layi. Shine magana ta gaskiya. Ba muna maganan wai don ko sun yi mulki a yanzu kaddara, yanzu akwai kwamishinan mu shekaransa 20 da wani abu shine kwamishina. Akwai member house of assembly shekara 20 yana member house. Me zai maka wannan? Bai maka a shekara 20 ba, yaushe zai maka aiki? Kana ga abun da zai yi kenan? So yanzu mu muna da shekara 40 tunda muna yara su suke mulki har yau kuma ba su yi komai ba, mu ci gaba da bin su. Gaskiya ya isa, ba za mu bi su ba. Ya isa haka nan gaskiya. To ai ana mutanen da suka ɗauki wata 6 suna shiri, wata 6 fa ba kwana 6 bane. Ai duk abun da za ka yi, ba za ka ɗauki Atiku Abubakar ba, ka ɗauko Peter Obi, ka kawo Malam Nasiru El Rufai, ka ɗauko tsohon gwamnan Oyo, ka kawo shi, ka ɗauko irin su, akwai su irin su, ka zo nan Yobe, akwai Alhaji Adamu Maina Waziri, ka zo Adamawa State, akwai irin su Babashir David, wanda tsoffin 'yan siyasa ne. Duk wata siyasan da aka yi a Najeriya a hannun su aka yi, suka ɗauki wata 6 suna tattaunawa. Yanzu ka zo ka ce za a yi rikici, ai abu ne a tsare ai. Mutane ba su sani ba, amma ba wani rikicin da za a yi, Allah ya yarda. To kamar waɗansu daga cikin nan fa waɗanda ka lissafo a yanzu, ana ga a lokacin da suka samu dama ba su yi jihohin su kataɓus ba. Su waye yanzu a North East nan akwai wanda ya yakin da Atiku yayi? Wa yake wanda ya gina al'umma irin shi? Kawai akwai abun da nake so ka gane, idan ana magana na gaskiya a fito a faɗi gaskiya. Waɗannan wanda Malam Nasiru El Rufai nan, duk wanda ya san Abuja ya san waye gina Abuja. Za ka ce bai kokari ba? Ko a Kaduna da ya sauka bai kokari ba? Yanzu Adamu Maina Waziri lokacin da ya minista na police, mu a jihar Yobe mun isa mu ce bai kokari ba? So wannan kam dama dan adawa in ya ga kun haɗa kai za ku ci gaba, to shi ta inda yake bullowa daban. Shi Bola Tinubu da aka kawo shi ba ce mana kai ba son kuɗi ba? Yanzu da ya shigo gwamnati me ake gani a ƙasa? So ba mu lissafin wannan, mu muna duba ina ne mafitar ƙasa ina ne za ta je ta ci gaba, wa zai karbi ƙasar nan ya sauya mana inda tafiyan yake. Shine kawai lissafin mu. To ina fahimce kai yanzu akan party kake. Shin kana gani kuna da wasu jajirtattun mutane da 'yan siyasar ta zo a Yobe? Kuna ganin za su iya kawa gwamna a jihar taku? Tinima yanzu wa zai sake zaben APC ne nan barka? APC yanzu wa za a tsayar? Duk 'yan takararsu da suke so su tsaya, wane ne za ka ɗauka? Yanzu ga sunan fa dukkansu mun san su. Akwai wanda yanzu haka
a cikin wai neman takara yake, idan ka je ka kira Yobe kusan shine na biyu a kuɗi, kwamishina kawai ya rike. So wannan ne su ne za a yi gwagwarmaya da su. Waɗannan ka ajiye su a gefe. A yanzu kan tafiyan da ake ciki, ADC tana da jajirtattun 'yan siyasa waɗanda za su karɓi mulki. Ɗauka misali Dr. Jibril. Dr. Jibril nan lecturer ne. A yanzu in kana neman ɗalibai ka ce wannan lecturer ya fito takara, wallahi sai ka samu ɗalibai sama da 20,000 wanda shi ya karantar da su. Wannan za ka ce a zaɓe shi ba za ku zaɓe shi ba ne? Ba shi kadai ba, akwai su da yawa, amma wanda ya fito a fili a yanzu shine muke gani. Irin hankalin mutanen jihar Yobe su mai da hankali, su zo mu haɗa hannu da hannu mu ɗaga wannan bawan Allah Dr. Jibril ya tafi ya zo ya zama mana gwamna don mu samu ci gaba. Shine kawai sakon da zan isar musu.